Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na koyi kwamfuta cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, darasinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce za mu yi bayani akan hardware da software a kwamfuta. Bari mu fara da hardware. Hardware dai yana magana akan ɓangarorin na'ura waɗanda muke iya ganin su a zahiri, ƙuru-ƙuru, ido da ido. Misali, mouse, keyboard, speaker, CPU, monitor da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyo da muke nuna muku su. To duka waɗannan ɓangarori na na'ura suna aiki ne tare da ita. Bari mu ɗauki mouse. Idan aka ce mouse a Hausance, za mu iya cewa linzamin na'ura. Ana amfani da shi wajen shiga lungu da saƙo na cikin na'ura. Daga waje ake sarrafa mouse, amma akwai alamar da take bayyana akan manuna ta na'ura, wato screen. Bayan mouse akwai keyboard. Keyboard, ko mu ce maɓallin rubutu, shine wanda ke ɗauke da haruffa, lambobi, alamomin rubutu da kuma wasu alamomi na daban-daban na yaren na'ura. Ana amfani da shi wajen shigar da wani rubutu ko bayanai a cikin na'ura. Akwai kuma monitor, wato allon na'ura, shine wanda ke nuna duk wasu bayanai ko umarni da aka shigar a cikin na'ura. A zubin rubutu, hoto ko hotuna masu motsi. Sai kuma CPU, wato Central Processing Unit. Wannan shine matattarar bayanai ko kuma mu ce ƙwaƙwalwar na'urar. A cikin CPU na'ura ke adana duk wasu bayanai. Sannan duk umarnin da aka shigar a cikin na'ura, CPU ne ke fara karɓa. Daga nan sai ta aika umarnin ga sassan da ke da alhakin shigar da wani bayani da ake so. Sai kuma speaker, wato masarrafar sauti. Kamar sauran speakers ɗin da muke gani ko muke amfani da su a yau da kullum, ita ma wannan aikinta bai bambanta ba. Ma'ana ita ke da alhakin fitar da sauti daga na'ura. To mu je ga sashi na biyu, wato software. Software shi kuma wannan ya ƙunshi sashin manhajar na'ura, wato wanda ya ƙunshi gundarin tsarin manhajar ita na'urar da sauran manhajojin da ake iya sanya mata, wato kamar irin su Microsoft Office, Opera, browser, music player, irin su Adobe Photoshop, Corel Draw, ko wasu softwares da ake iya sawa daga waje zuwa ga na'ura. Shi kansa wannan software ɗin ya kasu kashi-kashi. Akwai application software, shine na gaya muku irin wanda za a ɗauko daga wani waje a ɗora shi a cikin na'ura, kamar softwares da na baku misali. Sannan kuma akwai system software, wato operating system kenan, wanda a cikin na'urar suke za a ke amfani da su, kamar Windows operating system da suke a cikin na'ura, ko Windows player da sauransu. To anan za mu tsaya a cikin wannan darasi namu, sai kuma lokaci na gaba wanda za mu dora daga inda muka tsaya. Ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka dora bidiyo. Kwa iya danna like idan bidiyon ya burge ku, kana ku yi comment don ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Mun gode. AL-FAUZ Infotech ke tare da ku.